kawai ya gwada shi sau daya daga nan sauran ɗinki ya san yadda ɗinsa inda baya tsammanin mutuwa haka baya tsammanin riga amma zai ga ta kome shi ne amma mu kaga da wani a sani irin wannan sana ba a kan ba za mu iya bane ba a kan ba mu da wadatar yi bane sai tun ne ba waɗancan da suke zuwa da itacen sayarwa mu muke saya su soya doya a titi mu muke saya kenan mu ne da wadata wasu kuma sun fi mu inganta lamarin addinin su domin a musu irin wannan tarbiyya kowa na jin cewa yana da musuliya ta addini a cikin samun sabon hali Allah ya sa mu dace za mu tashi a inda mala ya ce dalilan da suka sanya ake neman dukiya ana shafi na dukiya ya ce rayuwar ɗan adam cike take da bukatu da kuma ƙalubale tilas ya nemi abinci da abin sha da sutura da lafiya waɗannan ana kiran su al-daruriyat kowane ɗan adam akwai abubuwan da in ba su ba zai rayuwa to sun zama mushi larura shi ne da ba da misali da abinci da ruwa da kuma lafiya haka kuma yana da buƙatar gida da ilimi da mata hajiyat waɗannan su buƙatu ne ko da su ko ba su za ka iya rayuwa za ka iya rayuwa ba gida idan ka zo rayuwar kawai ka ɗauki statistics na magidanta galibi ka ce bari ka ware masu zaman gidan gado za ka su suna da yawa ba a kan ba su da kuɗin yin gida ba ne ina mutunta al'ada ta sa an sun tashi ban gidan da ba su mutunta iyayensu da suka wani su gidan su ba da ba to kira a shi gida bukata ce ba dole ba an gani haka kuma yana da bukatar gida da ilimi da mata sa'annan yana da sha'awar samun ƙarin wadata ta hanyar mallaka da fiye da gida ɗaya ko mata ɗaya tasimiyar idan already kana da gida sai ka yi akwai bukatar ka ƙara gida wani lokaci kawa ne kawai kila gida ɗaya ya ishe ka idan kuma gida biyu za ka yi to za ka yi da wani Allah kawai domin wadata ko burge Allah ba zai tambaye ka a yana nisa ba kawo ɗan ka gida ba misali in kai na ka shi kuma sai ka nuna mana hanyar da shi ma zai yi nashi taimaki sauran jama'a waɗancan abubuwa ba za su samu wani idan babu dukiya Allah ya ce gina ne na su hudu shawarci ne da nisa'i wa ɗari wal kanaƙirin muƙantarati ne da ɗari wa tuba والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. yace duniya da nasi an kawatawa mutane hukun shawaki san sha'awoyi minan nisa'i daga mata umarni da ɗaya ko wal qanatil muqantarati min al-dhahabi wal fidda da kuma abubuwan tarawa daga zinariya da azurfa والخيل المسومة بدواكيك وتتوب ولا نعم لدبوبي والحرف والحرف بحسي yace zalika mata'ul hayatid dunya waɗannan shine daɗin rayuwar duniya wallahu indahu husnul ma'ab kuma Allah a wurin sa ne kyakkyawan makoma take yace suratul ali ibrahim Allah ya sa mu dace Allah ya kawata wa mutane waɗancan abubuwan da suke neman dukiya saboda su galibin ka ga mutum na neman dukiya wancan mutunci yake son tsarewa ko ya ci abinci ko ya yi gida ko ya aure ko yi domin samun ya'ya ko abin da ke kama da ba wani sa'an sai yake cewa Allah ya kawata wa mutane waɗancan abubuwan da suke neman dukiya saboda su domin ya tarrabe su dan gane wanda zai masa biyayya cikin abin da yake so da kuma wanda zai saba masa babban abin da ya kamata mutum ya sani shi ne ita da ni'imar duniya mai gushewa ce cikin ɗan gajeren lokaci ba za ta yi daidai da ni'imar lahira ba wanda take mai girma ko mara gushe da aka tilasta bi Allah a wajen neman sa sai na ce yadda ya kamata musulmi ya kashe dukiyarsa yanzu kun ga mun yi magana akan a nema mun wata dalilan da isa ake nema yanzu idan sun samu ya kamata a yi ne a kashe su musulunci ya tsara wa musulmi da zai kashe dukiya idan ya same ta zai fara da fitar da haƙƙin Allah ne na zakka idan dukiyar ta kai misali sai ya ciyar da kansa da kuma iyalansa amma kun shi da maganar nan
sai ya ciyar da kansa da kuma iyalansa. Ku lura da magana, idan ana neman rayuwa ta yi tsari, to mutum baya yin overdose. Karka ci kowa kanka abin da ba ka iya. Allah ba zai zarge ka a lahira akan ka auna samun ka da daidai kan duka bai shi yana abu da za ka iya kawaiya da kanka sai ka tsaya haka ba sai ka yi aure ba. Kai ne kar ka yi zina da dai sauran abubuwa. Na biyu, idan kuma har sai ka yi aure, to ka tsaya kawa kanka lissafin tanas a kai idan ka auri matan za ka iya zama tsayawa da haƙƙin aurenta, abin da ya shafi abincinta, suturanta, gurin kwananta da sauran ɗawainiyoyi da aka ce na wajibin aure ne. Za ka iya? Idan ka ga za ka iya sai ka yi mata. Na uku sai ka kirma, to yanzu mata ta samu, to idan an samu ɗaya za a yi. Idan ka kirma ka hanga akwai hanyar da za ka iya riƙe ɗa, ka iya riƙe mata, ka iya auren, ka iya riƙe kanka, to sai ka yi batun ɗaya. Domin idan mun tashi wani abu da muke kalla kawai, ina ma wani ne abokai shi za su zuga shi ne, annu fasto, annu lasu kobur, irin dai wannan, ba ka shi ne auren ba sai a zuga ka kai a kan Allah na. Sai ka auri ‘yan mutane sai a rasa inda za a yi da yara. Kai su asibiti a ce imamun maganin zazzaɓi na murtala, shi ma hidima uku ne, amma ba ruwan uku. Yanzu maganar zazzaɓi na ce sai an yi test ko? An ce zazzaɓi ne kuma ga irin nau'in shi, sannan ga irin maganin da yake ya dace da shi. To jinyar ɗanka ai wajibin ka ne, musamman idan bai kai ki nema abin kansa. Amma ba a tsaya an yi wannan irin da samu, sai kuma ka ga an faɗa harkar da za ta gagari mutu. Babi na biyu, wani kuma zai iya zama gidan nashi za a iya cin abinci zai iya komai da zai kula da iyalin zai gama lafiya. Amma ya fi sha'awar ya fito waje yi gwaninta ko da a babin addini. To yin gwaninta ka bar iyalanka a tozarce ko a babin addini ne ba ka burge Allah da komai da shi. Kula da wannan, wannan da suna sallama ya risa ya ce dinarin anfakta fi sabilillah wa dinarin anfakta fi rabbika wa dinarin tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarin anfaktahu ala ahlika azamuha ajaran allazi anfaktahu ala ahlika. Yace kuɗi ne kake da shi sai ka ba da sadaka saboda Allah, yace za ka samu lada. Kuɗi ne kake da shi sai ka bayar a ƴan tabawa, yace za ka samu lada. Kuɗi ne kake da shi sai ka bayar ka ciyar da marashi, yace za ka samu lada. Yace kuɗi ne kake da shi sai ka ciyar da iyalinka, sai yace to in dai a girman lada ne a wurin Allah wanda kawa mata ka hidima da shi shi. Kuna da wannan? Dole ba za ka bar gidanka a tozarce ba. Ba matanka ta ci ta sha ta yi kyau, ta yi ƙiba, ta fita daban alheri. Ka samu zan yi dai gwargwadon abin da Allah ya so, kuma ka tsaya da tarbiyyar ta kan tafi Allah a wajen sama da tafiya. Allah ya sa mu dace. To sannan sai sake cewa musulunci ya tsara wa musulmi yadda zai kashe dukiya idan ya same ta. Zai fara da fitar da haƙƙin Allah ne na zakka idan dukiyar ta kai misali. Amma kuma wanda ya yi wannan mutum. Idan ba ta kai misali ba a neman sa sai ya fitar da sai ya ciyar da kansa da kuma iyalansa. To sai ce abin da ya saura kuma sai alheri da shi a babu musulunci da raya addini da taimakon sauran jama'a ba kuma yadda hali ya kama. Sai haka ne a matsayin biyayya ga umarnin Allah da yake cewa wasai fi ma ataka Allahu dar al-akhir wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa asin kama sallallahu ilayka wa la tabghi fasad al-ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ana wasai fi ma ataka Allahu dar al-akhir kuma ka bi a cikin abin Allah ya baka gidan lahira wala tansa nasibaka min ad-dunya kuma kada ka manta da yabanka daga duniya. Wa'azin kuma sai ka kyautata kamar a sanin ma'ulaika kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ka. Wala tabbi fasada fadi kuma kada ka nemi bana cikin ƙasa. Inna Allah lallai Allah la yuhibbul mufsidin baya son masu
cikin littafin al-Mukhtasar fi tafsir al-Qur'an al-Karim a shafi na 394 an yi tafsirin wancan ayar da cewa wa fi ma ataka Allahu min al-amwali al-qawami fi dari akhir kalima daga shi gwargwadon abin da Allah ya baka na dukiya ne na ganin gidan lahira yan tumshi ka hufi wajen da kai dan ya kace da shi ta fuskoki na alheri fuskar alheri akwai yin alheri akwai kokarin ma tsara mutunci da dukiya mun taɓa rayuwa a wani gari wanda a cikin akwai wani mutum shi ya kowa wadata da ƙarfi sai muka sa mai suna ne gida idan ya fito ya gaba ka fahimci al'amura ko kila kana tuntube baka sani ba ya san ba da matsala a gida sai ya kama maka da masa ko naman miya to wani mutum ne maroki shi a duniyar da ya tsani ɗan izali kuma inda za a yi sha'ani dunan izala ya yi gudun ya duka ba rashin mutunci da sai mutum ya ji ne ba ya kawo shi an gane idan ka ce zo nan sai ce to me wai na so ya ce maka menene amma tun da ya gane izala ya ce to wai me wai ma'ana gosu tun da yana da wala ya kada sai shi kuma wannan mutum sai ya rage ɓaci shi ne sai ya shawarce ni ya ce mana ka yi haƙuri za mu haɗu yau bayan sallah muka haɗu zai ce da kuɗi ne wannan biya na so mu je wannan mutum a hukunta mana shi sai na ce da ka mace ya kun ƙara lada ita rabin miliyan ɗin da ce ka nemi cikin waɗanda ake zagi a ɗan ba su nasa kamar da ga ya ba ai ko ya ne to ana nan kawai wallahi tsaye mutumin nan sai yi sata kuma lokacin ana ganiyan dan gudu da farawa haka aka tuɗe shi aka ɗora ma buhun taki ɗaya aka zaga gari da shi aka yi shi gidan shi yiwa matan shi da 'ya'yan shi rawa sannan aka zo aka ɗaure shi a taura da shi da rage a ɗarin miliyan wuce a kar makalla yake da ya sha kuma kaga ko da zai ci gaba mu dai mun samu abu shi da ayya mun gane wannan to ka ɗauki kuɗi na tsara mutunci ma a yeri yace wala tansa nasiba kalilan akhir wa shiri kar ka manta rabanka na ci da sha wani nasi da kuma sa sutura mai kyau wa ghayru zalika min yam da kuma wani waɗannan na ni'imomi ki ga isra'i da wala kai amma ba tare da wuce gona da iri ba ko ba tare da takamaiman asiri ta'amula ma'arifika ka kyautata mu'amala da ubangijinka wa ma'ibadihi kuma da bayansa kama a san ba ilinka kamar yadda Allah ya kyautata maka kun gane ko sannan ya ce wala tafi bil fasadi bil ardi kar ka nemi ɓarna a bayan ƙasa da itikadin hasi ta hanyar aikata sabo da tanjifa da rashin yin ubangiji inna Allah la yuhibbu al-mufsidina fil ardi Allah baya son mutannata a ƙasa bai zagin saboda haka ne sun ce biyar kudu Allah yana ce su ko yana fushi da su Allah ya sa mu dace to kana ma'ana an bata annabas ana yanzu ana kawo wani zamani da riga na cikin abin da mutane suke daraja da shi kuma kuma ya haka ba kullum na wannan misali ni an gayyace ni in je in gabatar da wani jawabi a wani taro musamman sai na je da riga da wando yan gajeru ina da ƙoƙarin kiyaye lokaci sai na je da wuri sai na zauna a inda na samun ruwa kuwa can da masu ba da wuri suka wuri suka kore na a inda na wanda sai na kuma canza wuri da kai ina cikin zaman a wurin sai ga su zuga ɗan ido mara gari wanda dai kan wasan kwaikwayo tana zuwa aka kuma kurana ba kuna tare da ni sai na zaɓi wani guri na ce kai nan dai kuma ba dai kinta ba dai haka wanda kuke gure shi kuma abun mamaki wanda ya raka ni shi tun a gurin farko ba a kore shi ba saboda ya haɗa a riga to kuma ana ta ɗan jan lokaci ana ban samu zuwa domin su magana da su ba su sanar da daga abin da wuce gona da yake shi sai na ja hankali ya wuce ai ina
kuma yasa aka kira da na wani jawabi ni mintocin da aka bar shi aka ce su yi kada sai ba an ƙara su masu saurara ke suka zama alƙalai to kafin zai gama jawabin da yake na hannun da alƙalin hali ni kuma sauran da ya faru da kuma sun tsaya gindin mun bari a kai da zaɓuwar zama amma abin da na koya shi ne ya ja mun matsala yanzu a cikin kwaye isa ya raina ni da wannan an ce a cikin hawa da rigai ta kai nawa ina gani daga nesa nati zuwa al'adar bahaushe na tsirewa da aka ji an yayi kawai shi ba shi abu ya gama burge shi ya ce la ilaha illallah ne ce kwallo Allahu Akbar Allah ya samu Allah ya baka ikon yin riga kai katuwa mala Allah ya samu sai da shi kashe-kashen musulmi a wajen kashe dukiya idan mutum ya samu kuɗi akwai da Allah ya tsara mai ya kashe amma na ga kan musulmi su sun kashe kuɗi wani zai kashe ta yadda ya kamata wani zai wuce gona da yi wani kuma zai kalli masanaci shi ne sai na ce idan muka yi la'akari da abin da ya kamata dangane da yadda ya kamata a kashe dukiya ta hanyar neman lahira da kuma yin daɗin rayuwa za mu iya cewa kaɗan ne kwarai daga cikin musulmi suke aiki da umarnin musulunci ana kashe dukiya ba kai ba gari sai ɗan abin da ba a rasa da hanyoyi guda uku ne kamata a kashe dukiya tare hanya ta farko shi ne mai kashe dukiya da hikima kuma da zai samu amma ya san abin da yake wajen kashe dukiyarsa ga siffarsa wannan shi ne wanda yake fitar da haƙƙin Allah na zakka da kuma yi sauran ayyukan addini ta yi wa gina masallaci ko makaranta ko ɗaukar nauyin karatu da dai sauransu haka kuma yakan ci mai kyawu ya sha mai kyawu ya ɗaura mai kyawu tare da iyalansa ba tare da ɓarna ko kuma takama Allah yana son mai kashe dukiyarsa ta irin wancan hanyar ne alƙur'ani mai hana mutum ya yi kawa a kai Allah yana cewa ya bani Adam وكونوا لتكن إن كل مسجد إلى كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة ذلك تفصيل الآيات لقوم يعلمون. معناه يا كون يا آدم وكونوا لتكن إن كل مسجد wuri kawo abin kowane masallaci wakuri kuma ku ci wasu rabu sannan ku sha wala ku siru kuma kada ku yi bana ina ku da ƙashi Allah na yi hakan su shi da baya son masu kun ka ce wani hawa masu da tsallahi da suka kada da ilani ne sosai ne ba su da su ko kuma wane ne ya haɗanta kawar Allah wanda ya fitar saboda bayansa abubuwa masu daɗi da abinci ka ce iya nuna nuna amur wani wanda ya karta shi da tsanon da suka ba da gaskiya ne a tuna ya ci duniya a cikin rayuwar duniya kawai sa ta yawan kiranci sannan kuma tana zama a ke fata su ce a wani tashin biya Allah ya sa mu dace to ya kashe dukiya da hikima ya kamar yadda shekarunsa ya zama wakilin samunsa idan ya samu da yawa zai yi da yawa babu ko idan kuma ya samu kaɗan ne to zai yi abin da ya sauwaka ba sabo ba ne mutum ya wadaci da abin da ya samu na dukiya ko da ba shi da tare da ka nemi babban abin da za ka rayu da shi ba ya yi ba a iske ce ba za ka zama ala ka ba da liman ta ɗuru Allah ya sa mu dace sannan na biyu ta ce mai wauta a wajen kashe dukiya wannan shi ne wanda galibi ne bai ci matakin da Allah ya ake shi na samu ba a cikin matakan nan guda a kusa wanda shi ainihin na tsakiya da kuma talaka zai iya zama talaka ƙarshe amma ya ɗauki buɗe gida mai kyawu da mota da mata irin da kuma wanda shi ke haka kuma da zai yi kwana ko ya samu kuɗaɗensa da kala to ba zai tsara kashe su ta hanyar mai kyawu da ta gamata kamar ta hanyar faɗin Allah cewa yin fi kuɗin sati da sati
وقدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. Allah ya sa mu dace. Ya ce to magana koyarwar aya misali da wawa zai kashe dukiyarsa. Ya ce misali tana kanin wani mai uwa da uba da ɗan uwa a raye. Sannan kuma ga shi da matar aure da ya da yake ɗauke da nauyin su ta hanyar noma. Da kaka ta yi sai ya samu buhu 18 na rasa. Amma ɗan wauta sai kashe su da irin tsarin da yake cikin wannan jadawalin kamar haka. A farko waɗanda suka amfana da ruwan ne ba kowane wasu. Shi ya ba ku shi buhu biyu, ya ba ya ci masa buhu biyu, abincin gidansa buhu huɗu, auren da zai ƙara buhu 8. Ajiyar neman kuɗi ba ko ɗaya, a ran da ruwa mai tasowa ba ko ɗaya, haka kuma taimako da sauransu. Zaka kuma sai ba da har rubu biyu. Da haka bai waɗance jadawalin da kyawu. Za a fahimci cewa manomin da ake magana a kansa ya fi damuwa da ƙara mata tunda ya sanya rubuna 8 domin hidiman ƙara. Sai ya manta da noman bari tsaron da ruwa sannan kuma sanya hidimar iyali da na iyaye su kai. Idan mutum yana da mata a babin ciyarwa matarsa ta fi karfin haƙƙi sama da yakimarsa. Kuna kuma fahimtar wannan? Ita ma yatimar su ana sa ran tana da miji. Ko idan mace na da miji waye miji ba sai ya ci da ita komai wadatar ta. Mijinta. An fahimta? Amma kuma matar mutum komai wadatar ta. Waye waje bai ci da ita? Shi miji. Saboda haka zai ba da fifiko wajen tsara larurar mai ɗakinsa kafin da kare ya kalli gefen iyayensa misali. Sa'an nan amma shi saboda idan lamarinsa yake ba na tsari ba ne da misali da tushe ne sai nake cewa amma dan wauta idan aka dubi wancan jadawalin da kyawu za ka wasu cewa manomin da ake magana a kansa ya fi damuwa da kara mata tun da ya sanya tura 8 domin da kara sai ya manta da noman baɗi da tsaron da ruwa sannan kuma sanya hidimar iyali da na iyaye kai da kai. Idan ya yi auren da mai kuma zai ciyar da mamaye ko Allah ya kyauta. Da abin da alami nan ya kamata ya saba da gudan kawa. Wannan shawara ce. Zai ya ɗaukar wani mataki da yi wannan kayan gare shi. Idan ba wuce ce da na alami nan ya ke nufi. Da abin na lissafi ne da kan garo. Sai da ke zarka zai ba da 1,164. Tunda ai bai kai kila 20,000 ba. Ubansa ba da yake ba shi rabin rubutu da alheri zai ba da yake ba ya cewa rabin rubutu ko da yake tana ƙarƙashin ɗawainiyar mahaifinsa. Abincin gidansa ya yi rubutu 8. Auren da zai ƙara kare ƙara. A dama ciyama ya ji hankali na, a kan yanzu na an zo gaban da na burge mata. Kowa gane ba. Sannan a kyan noman baɗi, na sai bar buhu biyar. Wannan buhu biyar ɗin, kuma in ya gama kirba abin da zai ishe shi, to maimakon ya ci gaba da ajiye su, da sai ya samu wata sana'a ya iya su a kan, sai ga sakar wuke da sun koma mushi buhu 10 ma ka haula. Tsanar da ruwa mai tasowa, idan musu buhu 2 da buhu 16, in ka haɗa mai baka buhu 18. Allah ya sa mu tashi. Idan aka dubi wancan jadawalin da kyamu, za a fahimci cewa abin da manomin da ake magana a kan sai kamata ke ne. Wato ya bai wa ɗawainiyar iyalinsa buhu 8, noman baɗi buhu 5 domin ya zama jari gare shi ta gefen ci gaba da ɗawainiyar iyali da kuma iyayensa. Shi ai bai ga ta ƙara aure ba tun da yana da cunkoson masu jiransa a layi. Allah shi ne masani. Kuma ku lura kada mutum ya tsaya shi ba shi da sana'a sai da damuna. A ɗan abin da ya samu da damuna, idan da rani akwai wata sana'a da ya iya yi, sai ya rika ci da ita,
yana tattalin ɗan abin da ya noma yana tura shi gaba har a kai lokacin da matsala za ta kai matsala, lokacin da za a nemi awo ma a yi ne a rasa, shi zai zama baya awo biyu. Allah ya sa mu dace. Sai na ce hanya ta uku ita ce almubazzaranci. Kun ga waɗannan hanyoyin guda biyu ana kashe su ta hanyoyin da shari'a galibi ba ta zargi ne, sai dai ko a kwaɓo mutum. Me hikima shi ne mai kashe shi yadda Allah ya tsara a kashe, ya ji da kansa ya ji da iyali yi alheri, sannan kuma ba tare da ruwa ba tare da wuce gona da iri, sai a matakin tsakatsaki. Mai wauta shi ne in ci kowa kan shi abin da ya fi ƙarfinsa, to na uku kuma shi ne almubazzar. Wannan shi ne mai kashe dukiyarsa ta hanyar ɓarna, shi ne a tafsir, kamar caca ko shan giya ko neman mata da sauran ayyukan maɗaya. Na biyu shi ne mai saiti wajen kashe dukiya, mara saiti wajen kashe dukiya, kayan wuce gona da iri musamman akan halas, shi ne israf. Ga ƙarin bayani kamar haka. Na ce a tafsir, ma'ana haka yanzu suna nano shi ne sarfin mali fi mana miliyan bakwai. Ma'ana kashe dukiya ta hanyar da ba ta kamata. Allah ya hana musulmi yin haka, kuma ya narkon azaba ga mai yin haka da kuma da cewa wa'adin na kuwa haka kuma da cikin wani musulmi wala tubadir tafdir idan mubaddiri na kayan wani shafi ko kare shekaru da rabbi ka. Al-Isra ta ce ma'anarsa ita ce kashe dukiya a babu halas, amma ta hanyar wuce gona da ke da yin matsi da waje. Kamar misali fifita bayar da sadaka a masallaci a kan ciyar da iyali da suke cikin yunwa. Shi a Isra shi ne sarfin maliki ma ya bari za'idan a bayan da. Ana kashe dukiya a wajen yin abin da ya kamata, amma sama da abin da ya kamata, wato wuce gona da ke. A tafiyar al-Isra a wajen kashe dukiya, dukkan sayoyi ne abin zargi a mahanga ta addinin Musulunci. Musulunci yana kallon su a matsayin tozarta dukiya, da haka sai ya haramta su. Ya zo a cikin wani hadisi na Abu Hurairah da ya bayan musulun cewa wannan suna sallama ya ce, ina ma ya yarda da falafan wa ya kawo lakum falafan. Yarda da kuma an samu wa la tashriku bi shay'a wa an taqtasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu. ويكره لكم القيل والقال وكثرة السؤال وإضاءة المال. sannan sai nace mataki na tsaki a wajen kashe dukiya. Kun lura ba na fassara na ga kokarin a ce kun dan kai wasu abubuwa da dama ne. To mataki na tsaki a wajen kashe dukiya. Mataki na tsaki a wajen kashe dukiya shi ne samun fata ta hanyar halas, ba tare da ruwa ba ko ba. Ruwa ita ce mutum ya ke ci yana yi tura ba daga ƙarshe yana tafi. Ubangiji ya hana yin duka biyun da faɗinsa cewa wala ta shari'a da kama kurunatan ne la mulkika wala ta sutuha kullal basati ba kullal manuman masu. Ita da hadi a wajen kashe dukiya ta hanyar ruwa ko ɓanna laifi ne babba da zai iya jawo wa mutum fushin Allah da kuma rashin cin nasara duniya da lafiya. Da haka wajibi ne a guje shi a kuma tuba idan an yi a baya don ya samu gafa. Sai kai abin da za ka iya na kalli guna wa nasan da wasu. A wajen jin daɗinka da rayuwa shi ma sai ka kirma abin da za ka iya. Kar ka zo ka zama wani mutum haka mara kinsi. Ka fifita su da jin daɗi a wani gefe ka yi watsi da wani gefe. Misali, mun taɓa rayuwa da wani mutumi a gidan haya. Shi mutum kullum ya fita da safe, ya fita neman abin da zai ci. Ba shi da abin da zai ci na gobe, yau da masu ya fita sannan. Amma yana da wata ƙa'ida. In ne ka ce ka taɓa ganin ranar da ya ci miyan gidan shi babu kaza ko makwarwa ko zabo ko dai wata dabba karama mai farin nama, sai dai ko mantuwa ko kuma kaso mishi shari. Amma muna tare. Amma shi al'adarsa zai aiko da dawa ne ko masara ba su a bakan leda, sai kuma ya samu kaza ya bige musu.
ke wanke kuma matar ki nemo kukan miya da magi da kudin nika da sauran harkar sarrafa shi dai ya yi na wajen nashi ya kuma ya barke da na wajen nashi da zai shawarci matar kila ba haka za a yi ba ko yaya da kila ta ce a wata na cika ba amma dai a tsara gefen baki da kayan miya da sauran to yanzu kaga inda zai yi abin da kan gado kazan zai ba muhimmanci ko abincin cin kun yarda da wannan amma ra'ayin shi shine ba kaza muhimmanci yanzu bisa kaddarawa da za ka auri matarsa sai rabu ko ya mutu ƙarshen ta gudanar da auren on comparative basis ne comparative basis kaga idan mace tana comparing ɗinka da x to tana tuno shi ka fahimta to wata ma da ƙyar ta iya auren da kullum ba za a cika ba kai kuma kila kana rayuwa a garin da ba laifi ba ne mafi arzikin cikin garin ba a zargi mai gidan shi don ba na mamiya kai kuma kana yin wannan rayuwa ko kashewa ne dole a yi shi da ya kamata idan ana da misali kace bari suna maka ya ba da dukiya ko ya ba da rai kai ba za ka iya wannan imanin ba za ka iya wannan tawakkalin to ba goyi ba kuma ka zama muku maroci yanzu kamar misali da muke nan wannan masallacin kila ma an bar wani masallacin da an zo shi na raya sunan ba amma ana suna kila kuma kowa kashe mai ba a sunan mai da zai ji kamar a sa'a amma yanzu da za ka kawo ɗan ƙaramin jarabawa ka ce to ba kana da kamata sai na awar amma yanzu kowa a cikin wannan ji tsoron Allah abin da yake a jihun shi fito da shi saboda Allah ya ra'ayi waya idan ka tashi a wani lokaci idan mun tashi da kankan da babu je gidan waya yan fashi suka akwai kwana da tudu da kwana da tudu suka zo fashi da rana sai su dogo girman mutum su fuskar shi gwargwadon farin gemun gwargwadon mutunci na haka kuna fahimta sai su ce da ku jama'a mun san kashe rai laifi mun san cin mutuncin musulmi haramun amma ku ji tsoron Allah kowa abin da isa ina a jirgin shi ina samu dace kowa ya ji tsoron Allah iya abin da isa ina a jirgin shi fito da shi idan suka gobe ni da wani jaban da yake yana da auki misali ko suka dubo wani rabu da yake fuskar shi za ta fallasa shi da suka ɗan abin da ya fito da shi ne taka kana gaskiya sai sun lalibe shi to idan suka laliba ka suka samu abu da yawa kuma ka ɗan manyanta to ba sa barin ka haka sai sun ce munafiki tsoro sai za mu dace to ban ce ina goyon bayan ayyurowa amma kuma mutum kare shawo tafi kalmomin cikinsa kuma imanin kullum ya ƙare da karyar yanzu da na ce kowa ibada abin da yake a jiro shi ma ya zama abin da ya na san ba za a bayar kan Allah ya sa mu dace ya ce wannan wani mawai haka yi dama iyakar sunan kenan baki a shi idan ana misali mutum zai aurar da yarsa ko zai taimaka wa matafiyi ko addini alhali yana da naira 300 to ya kamata ya yi sai ya cire 250 domin hidimar auren rako tunda shi ne wajibi sama da mene sauran sannan sai ya auna shin a tsakanin matafiyin da addini a daidai wannan gaba wata matsala ce ta fi girma ko da dai adresin ɗinsu duka amma ya sa su a cikin na mene breakfast ibada priority wa inda matsala ta fi girma ko ta fi karfi
Kuna ku fahimta? Allah ya sa mu dace. Shi ne idan addini ne to zai ba shi 30 misali nake matsayin kuma ya kura da sauran 20. Allah shi ne masa. Wannan shawara ce da kuma iya abin da tunani ya kai. Allah ya sa mu dace. Sai da ce ilolin almubazzaranci. Kun san duk maganar namu tana tattaruwa akan abu uku ne dangane da kashe kuɗin kaka. In ka samu, amma wajen kashe su ka yi da ba. Ka kashe su da hikima. A kashe su da hikima shine ka biya wa kanka bukatu, ka yi taimako da babbar abin da Allah ya so, ka kira kuma haƙƙin Allah. Sannan kashi na biyu, kar ka kashe su ta hanyar shawo abu da ya fi ƙarfinka. Kana da zarafin riga, to ka tsaya na gwargwadon abin da za ka iya saya. Kallon ka da rigan wane alhalin aikin ku ɗaya, kuma aikin ku ɗaya samun kuɗi riga, kar ya ɗauke ka. Wani Allah nauyin kai da kake ɗauke da shi kuma ba ya ɗauke da shi. Wani zai ce maka 'ya'yan shi 10, sai ka ce ko san 'ya'yan. Amma ka ɗaya kan domin sai ka ga yaro ne a hidimar iyali. Kuma 'ya'ya 10 nan, kila babban su dan firamare ko dan sakandare. To shi kuma wannan 'ya'yan shi 7. Amma a cikin 'ya'yan nan ya aurar da 3. Akwai ni 'yan manyan makarantu. Idan wasu da ya ce, amma waye da yawan iyali. Ka ga mai 10, amma dole shi yaro ne akan mai guda 7. Da haka ba za ka yi wani kauɗi da mai 'ya'ya ba, za ka yi kauɗi ne da nauyin da yake wuyanka kuma kake iya ɗaukar shi. Amma muna fahimta. Sannan abu na biyu, a wajen yin buƙatar ka kai, kar ka matsawa kanka. Ka yi abin da za ka iya. Allah bai daidaita mutane su zama a samun bai ɗaya ba. Ko kuma haka ba, wasu sun fi wasu. Ko da yake cefane na iya ɗaukan fasalin ƙarfin hali. Kaga wani yana da wadata, amma game da lamarin iyali 0. Kuma haka ba, kaga wani matsakaicin samu ne, amma dangane da lamarin iyali abin yabo. In ne mutum ba ya yi abu da ya fi karfin shi ba ne, kaga babu laifi a ce ya abin. Ko gani ya tsaya a tsayin matsayin da Allah ya ajiye shi. To sai na ce na uku shi ne mutumin da zai kashe dukiyar shi ta hanyar almubazzaranci. Shi ne tun da kaka ta yi, da zuwa su je su ɗauko masu giraya da makaɗa su je su. Ko wani ya je ta kamo faɗa, a je shari'a ya ware mata hukumar koro shi ne. Ko gane ba, ko kuma ya je ya nuna wa wannan ya fi shi, ko wani abu irin da na kaka. Ko a je a ɗauko makaɗa da ma ko a shirya zuwa gidan zu ko sauran bukatu marasa kan ganuwar Allah da Allah ta su. Ko kuma wani ma in ƙarfin hali, caca zai da kudu. Ya yi ƙonin wanda ya samu kudu. Kai ya je ƙonin wanda sai da ya sha ƙwaya. Ya je ƙonin wanda ya samu kudu. Da ya samu kudin kuma ya je caca. Da ya je caca ya ci kuma sai je gidan karuwa. Na fata kuna fahimta. Komai ta samu kuka lura ga almubazzaranci na shiga. Musamman a caca da magana gidan karuwa da sauran harkokin badala. Wannan ita ce hanya ta uku da nake kun mayar da hankali a kan buke. Sai ce daga illolin almubazzaranci, ya ce daga bayan da suka gabata, za mu cewa almubazzaranci na da illoli kamar haka. Na ɗaya, yana rusa tattalin arzikin mutum. Kuma ta, domin gwargwadon ɓarnanka, gwargwadon yadda za ka samu kanka a cikin matsala. To na biyu, yana hura wutar ta dukiya ta hanyar shakuriya kamar hidimar makaɗa da mawaƙa da dai sauransu. To sannan sai na ce na uku, almubazzari abokin shaiɗan ne kamar yadda Allah ya ce, ina mubaddiri na. Sannan ya ce, Allah ba ya sa almubazzari tun da mafaɗaci ne. Kuma kiyayyar Allah ga bawa takan jawo yaɗuwar ƙarna a duniya. Inna Allah la yuhibbul musrifin. Allah ya sa mu dace. Ku lura da wannan. Yanzu idan ƙarnin siyasa ya zo gani
bana magana kaka ko magana abubuwa. Idan harkoki na bukatar goyon bayan jama'a suka zo, kowa na ƙoƙarin ɗaukar matakin da yake haka ne zai kai labari. Wani yana son mulki, idan shi zai iya rufewa, ya samu yara marasa kunyan gari, ya saya musu ƙwaya, ya girmama su bayan ya ba su dukiya, amma ya gwada musu da wani da wani ba an kau da su bane. Zamani da zai lura da yadda ake so. Duk dukiyar da za a sa ta wannan hanya, me sunanta? Almubazzaranci. Kenan ƙwayan kwandala, ka kashe ta a hanyar sabo. Almubazzaranci. Ka cire naira 100 ko ka cire miliyan 1, ka nuna wa yara wasu mutum ka ce su kashe maka shi. Almubazzaranci. Amma ka cire naira 100,000 ka ce sun kyan tsire ɗaya. Har wannan sai a ce israfi. Ko da ke dai ba haram bane ka ci sun kyan tsire naira 100,000. Amma da wannan baki. Allah ya sa mu dace. Da ce kammalawa. Sai na ce lallai na yi doguwar tattala a cikin wannan magana. Har ma ta sanya wani tunanin kila masu sauraro a halin yanzu da waɗanda za su karo da ita sun kosa da ni. Ai haƙuri daure a karanta ta domin muhimmancin ta. Ko ba komai dai mai karatu zai fahimci cewa musulunci na goyon bayan neman dukiya da kuma kashe ta hanyar halas, musamman a bisa tsakaita. Mutum ya dogara da kansa ya ba a kan ya rika roƙo. Babu zargi ga wanda arziki ya zo masa a halin bai roƙa ba ko kuma kwallon faransa a kansu. Neman arziki na da ƙarna, Allah ya yi masu neman su ta hanyar halas. Haka kuma ya yi masu kashe dukiya bisa tsakaitawa ba tare da yawa ba ko kuma almubazzaranci. Da haka sai a kashe dukiya da hikima kuma ya alheri da ita. Waya shi karan kanshi alheri da ita buɗe maka samun ƙarin alheri. Ko rami wani ya su rubu ba da fiye illa malaka ne yanzu ne. Ya kuma ahaduhuma Allahumma inni fikal khalaq. Ya kuma la'akaru Allahumma inni fikal khalaq. Ya ce wa wata asma'u min Abubakar la tuki wa yuka alayki. Allah ya sa mu dace. Sai yake cewa Allah dan haka sai a kashe dukiya da hikima kuma ya alheri da ita. A dubawa Allah bisa fannan da aka yi a baya. Kusan babu matsala idan a ce da ka yi laifi. Yanzu an karar da kai cewa ba laifi kai kuma sai shi ɗan ya yaudare ka. Ka kasa shubawa Allah ka gyara ka ɗauki bayan ta wuce. Kullewa kanka yanzu halin da ake ciki za a daina kuma an daina nan an bari har ƙarshen rayuwa ne. Idan aka yi wannan shi Allah da faru neman taro amana Allah da saliha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana saka da alheri. Amma ina ganin da kai ya ko sai ne ba wannan sai ne Wallahi shi da jinjin girman wani takarda. Na ai kaddara alaina sai ta ku a kan lokacin da wani ya bace. Shi ma sai ya ƙara mu da nuna wa ƙarfi. Ya ce zai bi da kai. To ga shi ba alhamdulillah ya yi fili kuma cikin awa biyu ma da aka bashi. Ya yi musulunci alhamdulillah. Kuma na ga alamun ma illa shi ta hannun kuma wala ta saboda mu me ko shakat da wani da bayin su wurin rage mana gajiya zai saka da kai to tun kaɗan bayan an gudu da wata kai sai ga shugaban zaman batun ita ya so kana tsakani ma da su dan ba su
ina ganin abin da ya yi da tambayoyi ne sai tari na ganin zan ba ma da shi to na wurin nan to ina ganin da wani bisa su da ni mara yasa su kai yadda nake cin mana ina a wani mutsari inda an ba da zaɓi ne shi zama da mutane amma kuma shugabannin wannan kawai sun ayyana wani sun ce kafin an samu tambayoyi za a ba shi damar tafiye ko da minti 10 ne idan ya yi inda tambayoyi a cikin sa na aka sami su hana an sa waɗanda a samu da su malam zai mamar tsani duka wata shi ne musa mai shi za ka wasu ko shi da shi ma zai zama da albarka da shi ya kafin malam da kinsa jama'a assalamu alaikum. Kun san ka'ida da karatu idan aka dan yanke shi zai zama kuma akwai dan zaiko, to amma shi da shek malam bala mashin karki da yake lecturer ne a college of education na gidan waya da ke kamancan da jihar kaduna da kuma shugabancin kwamitin yawa da yake yi shi ne ya gabatar da wannan faifa ta biyu kenan wadda yanzu ta zama ta ɗaya wanda zai yi ta ɗayan yana nan a hanya da ta jamilu zarewa yusuf. To cikin wannan karatu da yake gabatarwa mun samu shigowar da ta'alimin faifar farko da aka juya a sheikh imam ali abdullahi talet ya shigo wannan wuri da ba a kushe allahu akbar. Shi ne shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta mai albarka jihar kaduna sun halarci wannan wuri da dama da sauran manyan baki da muke gani sun shigo saboda kwamitin matasa na karamar hukuma ta kubaru tare da uwar kungiya suka shirya samina irin wannan a duk shekara kuma ana zuwa kunduma ne ana gabatarwa dukkan ƙananan hukumomi da suke jihar kaduna suka samu wakilci da wasu ma bangare na makotanmu da jihohi. Don haka a cikin wannan zuwa da kuma shi Sheikh Imam Ali Talat bayan majalisar malamai shine shugaban ɗalibi da wallafa na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna na tarayyar Najeriya. Yana gaya mun cewa akwai wa'azin ƙasa da galibi da za a gabatar babban idan mai martaba sarkin zazzau kwanan nan ana gayyatar kowa da kowa. A wannan ne kuma akwai masu tare da shi su malam Bala Agaji da su malam Ahmad. Bayan nan akwai hakimi mai girma jama'a kuma hakiman nan kabbara da manyan baki. Ai mu kawai muna rawa ne na mu da ka. Ga manyanmu ga shugabanninmu ga jagorori ai shi kenan kawai Allah ya karɓi wannan aiki insha Allah. Hakimin Kwambewa wanda yake shi ne kalmar zazzau. Ka san Kwambewa wanda ya zo ya karo da ƙarfe. To muna tare da ƙarfe muna tare da Allah. Nake ne sunan shi Alhaji Sufiyanu Umar Usman. Akwai kinishin zazzau Alhaji Garba Muhammad Tsiwa yana tare da shi. Akwai ɗan majalisa wanda sun shigo da su a tare. Ana rabin tsohon kalki, tsohon ciyawa, tsohon ɗan majalisa, kwance wato ɗan majalisa wanda ya gama. Ana da gwamnati tarayya ko kira. Sannan kawo ya salama. Ina abubuwa na Haruna da mana Hassan Magaji. Ta nan gefe ga wanda suka biyo ko hakimi
ga Malam Ismail a dama da hakimi kenan ko Hausa lokacin mai daki, ga Malam Yusuf dan Baba Alkali wanda yake shine shugaban wannan zama na wannan baiwa, to kuma sai ya zama to an samu jinkiri tun kullum shugaba Malam Habibu Idris ya miƙa mai baiwa sai ya ce a'a to ya ci gaba. Ina ganin shugaban agaji na karamar hukumar Malam Abubakar Dandari ga wakilin sanata barista Ibrahim Khalid Alhaji Salisu mai masana su muna maka barka da zuwa. Kusa da shi ina ganin Malam Alhaji Malam Siraj Kan ya tashi daga cikin manyan malamai na nan, ga sarkin gwamnan Alhaji Ibrahim Adamu, ga Malam Umar Shehu daga Ancau, da Alhaji Yusuf Alhaji Salisu mai masana su ba, tare da sauran manyan mutane da baki da malamai da mahalarta wanda dama ba za ta bada a faɗe su ba, irin shugabanni na da'awa da inwan da zanwan irin su malama Aisha Lawan Kalbi da sauransu, duka muna yi kokarta da zuwa wannan wuri. Bayan kammala wannan fefa an so a samu lokacin ko da wakilin sanata da hakimi da wanda zai kusa Kalbi a yi haƙuri da waɗannan guda uku za su ce mana wani abu in mai ta'aliki ya gabatar da minti 10. Don haka muna roƙo ya gabatar da wannan masu tambayoyi su haƙuri sai in sun gama, saboda kun san manyan baƙi wani lokaci sukan taho sukan rasa ido na su zo don su halarci alkhairi. Don haka ina gabatar da mai ta'aliki mataimakin shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Kubau, Malam Zakariya Muhammad Sani Musa Mai, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Allahu Akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. أما ما يجي an kawo ɗan ƙarama almajiri an ce matarka a yanzu da aliji kun zama a abu ne da ya an da ba almajiri da ilimin da ya yi kuma ba ce da matarka da aliji alhamdulillah limanin ya gabatar da takarda kuma wannan takarda ta ƙunshi abubuwa wanda muke aikatawa musamman mutanen karkara. Mutanen karkara idan kakace to lokacin rashin lissafin shanu, lokacin rashin lissafi, lokacin da ta shirgi da hauka da shirme suna da takamar sun samu kuɗi. Ga mutum na abin ba da bai kamata. Mana yake kayan tunani da ya sa wannan takarda a tunkarar kakan bana a matakan ɗauka domin kaucewa almubazzaranci a mahangan addinin musulunci. Ya ne musulunci da ya da almubazzaranci. Almubazzaranci a musulunci haramun. Haramun ne mutum ya almubazzaranci. Domin Allah ya gama da almubazzarai idan mun shaidan mutum ne mai kafa sima wani. Babu shakka mafiyan mutanen karkara idan sun sami amfani da kaka sukan kauce ma wato tsari ba su hankalin su da cikin sai kudin shi a tsari mafiya daga cikin wanda ga ke yi abin da bai dace shi wasu su kama neman aure wani ya kama neman aure da ƙarfin bai
kama ya wace a wace ne ba shi nan ba shi ne ya yi wani mutum ya ƙara da yin kama da wani ma ya ce a dinga shirya karantuwa ana shirya dambe ana shirya kokuwa da sauransu wasu kuma a ganin mata kiwa suke yi sannan kuɗi ya ƙare irin wannan za mu mutunci bai dace ba amma jami'in da muka yi noma muka sha wahalar damuna ya kamata mu hankalta ne mu ga wannan abin da ya faru mu ga me da abin da sun samu da kaka ya kamata mu tsari ne idan ka sami buhu 20 misali kuma a gidan da bai yi ka ci buhu 10 ba ku ya kamata a ce ka ma kanka tsari wani hidima za ka yi a kakan nan bana kuma hidiman daidai da nawa za ka ci wanda ba ka samu matsala ba amma ba mu mai zama wannan sai kawai mai abin da muka ga dama shi mutunci ya yi umarni a taimaka ma al'umma a kuma yi sana'a mabiyan mutanen da ba su da sana'a su ke nan noma domin ya sami ya samu matsala idan hatsin ya ƙare zai kuma ba mai shiga wahala irin mutumin karkara kullum shi ke nan gwargo zai da gwargo yake yana nan ba wani ma yana ce mai al'adun sakare al'adun sakare domin mai gwargo bai yi nashi da ƙyar da samu da yake gwargo yana yi nashi yana ba wani ya sami a al'adun sakare kuma al'umma hausa mafiyanmu ba ma yin sana'a kuma wanda yake ya kamata a ce mun kasance muna da sana'a muna rubuta sana'a domin idan mun karanta ne za a ga sabon mana'anar su mu zauna a cikin suna sana'o'i daban-daban wasu na kasuwanci wasu na noma wasu na kiwo ku duba Abdulrahman bin Auf lokacin da Abdulrahman bin Auf ya yi hijira bayan da Allah sun zama sabai sun yi hijira kowane aka annabi kula ɗan wantaka a tsakanin sabai kowane ta haɗa da ɗan uwanci sai ya ce sai ya raba gidan biyu wani ba shi kuma ya ce a Abdulrahman bin Auf da aka roƙe shi sai ce shi ya gode da abin da aka yi shi ya ta nuna min hanyar kasuwa aka nuna min hanyar kasuwa na take ya kama sayan dabino da abin nan na take nan da nan ya samu kuɗi ya yi aure ya gina gida ya komai ya zama mai arziki bayan kuma ya zama mai jana bai da arziki ba shi mun ya zama wajibi gare mu da al'umma hausa mu tashi mu kama sana'a sai na umar yana cewa kada mutum ya zauna a masallaci yana alama a tukuri kawai ka zauna a masallaci kana nuni ba ka da azuka ana ba ka azuka yadda ai zama ba ka abin zina ne ko wanda akwai wanda ya taɓa tashi ga sama da yawan kuɗi wanda ya tashi a ne wannan da hankalin musamman kuma mutanen karkara mu tashi mu kama suna a zahiri da sana'a ne za mu tsere da mutuncin kanmu amma ba ma sana'a to za mu taɓa ci gaba kullum ke zama nan ce yau sannan kuma da sana'a ne kamar da mana ya kawo wani labari wani mai arziki wani mutum a cikin su yana da arziki da yana da sana'a ke shi ya ban shi ke taimaka musu shi ke taimaka musu saboda yana da sana'a yana da arziki ƙarshe mun ga mai arziki wannan kulluwa da kyau ka je ka yi nazari da ita za a ga ɗan kasuwa ya fi taimako da mai kuɗi manomi wanda ya noma ya samu kuɗi za a ga ba ka yake taimako ba kamar yadda ɗan kasuwa yake taimako idan kulluwa akwai na kuɗi da kuɗi za a ga manomi shi yana tunanin
in ya bada dubu ɗaya ba ta tafi kenan sai kuma baki da ya yi noma an ta kawo fi sabbin da iya mai dubu ɗaya bada to ya ta tafi kenan sai ba dubu ɗaya ta samu wani shi ko ɗan kasuwa da ya bada gobe shi dai kasuwa yana tunanin sai samu goma an ta yi fi sabbin da ya sake tashi ya sake bada sai ga manomi ya kara bada domin ta manomi da sana'a. Malam ya yi magana kan ainihin shugabanni da limamai. A gaskiya al'amari, limaman ba suna cikin kuci ba wajen na cikin limam ba. Ya ɗauka ni. Kuma muna da ƙarancin jini. Za a ga liman bai da abin mani, bai da komi. In an yi ɗaura shi ne, an yi mutuwa shi ne. Kuma har ma ga idan bai zo da mutuwa ba ana jin mutunci. Ba a yi yau da ke wajen limon ba. Yau din nan akwai wani ɗan kwana da masu yi tare. Kuma ɗan yi ruwa ne. Haka muka yi ciki ya sa wa manto nan da ruwa. Sai mana mun taimaka an kai wannan yaro da aka haifa. Shi ya sa ma ban samu ba da ruwa. To, kamar ma da ya magana a Balajiya, mabiyan mutanenmu, in sallah ta yi ba a taimakon ne. Liman a yaro na ya dinga ya rage da zai ni da kai na akwai zan ba da wani labari amma ba na kuma da labarin akwai wata rana wata shekara amma zai gani sai wani ya kawo shara a gaba na wani ya kamata gaskiya a ce makamun bai kamata ce liman ya kamata ko da biyar da ya samu wata ko da biyar da ni a sai wani lima a saurariya nan sai ka gaba na mu ya soke ya ce kai Allah ne ma mana ai ga ina nake ji kuma ba a gaba na ma nan take soke nan take soke babu da abin mamaki a wannan shekara ƙungiyar da ta wasu na suka taimaka sai yara ko ƙanto su suka kira amma su mutanen mu nan take a gaba na ku sannan mata ya yi bayana a nubazar mabiyanmu idan ka kaje mana a nubazar kuma nubazar ta mu sai dai ba an yi da kai jin da ke da dukkan amma ka kai banna an ce wala ta shirku kar ku banna ko ina nubazar na kan ka mutane mabanda da sun karanta yan mace da makanin shi an da ake kuka shi dan ba ya karance mai kafin cin ubangiji ba misali wani daga ya samu duka sai kama shaye-shaye wannan muna karatu da wasu ɗalibai sun yi cin musu an ga mashayin taba a nubazari shan taba haramun kaɗan na buga musu misali ce da misali idan da mutum da ɗauko na fito da ɗari da haka yanzu na mai mutum ya sama ta na ya samu ɗari da kuma shi kuta me za a ɗauke shi za a ɗauke shi ma mu da shi to mai ta yin tawa ko mai shan mutu ko mai shan gani wajen wani da abu mai ya ba da kuɗi da ya ja
sannan kuma ya ga ya kasa ma abin da ya gona. Yanzu misali da a ce ɗari biyar nan ne kasa masa wuta ta goni za ka wannan ya wuta ce ne. Ko kuma misali ya ɗauki ɗari biyar kuɗi ya je sa a yi ɗaya nuna mutane a gaban mutane. Me za a ɗauke shi? Za ka wani mawukaci ne kuwa wani. Amma shi da hannun shi ya daɗe kuɗin ya ciwo abu ya ga ya samu cuta sannan kuma wannan abin da zai sha zai illata shi zai kawo mai illa zai kawo mai rashin lafiya har kuma likitoci da kansu zai suna kawo ƙarancin rayuwa jarabta rayuwa ta zama da jira amma shi bai kan kuɗi ya dogon rayuwa ga ɓata kuɗi ga ɓata lafiya ne Allah kuma ya tura shi da jikin ila ta halitta kada ku je ba da hannayen ku je ku kai kan wata halatta to shi da kai shi sai halatta shi da kai ya kike sai mutum shi na sannan ma na ya yi gani ya wasu suna mana yana kudin jari har yake Malam Zakariya Muhammad Sani, Allah ya saka mana da alkhairi. Yana kakkaucewa yana ce ɗalibi ne zai yi kama dakta, to gashi ya ma ya lulluka